ƙarshensa za ya zo. Labarin Hauwa'u yau zan bayyana. Muna soyayya kamar ba mutuwa, santa harai kadai fana adana. Ko rana guda kaddara ta zo, ku biyo ni yau batun zan zayyana. Silar tafiya gari na Sokoto, za a raba ni da sanyin idaniya. Sai ta kira ni na zo na yi rakiya. Inda ka ga Hauwa'u za ka ga mun zam kamar Laila Majanuniya. Soyayya muke kan gaskiya, a karaba mu dole mu sha wuya. Kullum firar ma akan auren mu ne, Allah ya kai mu ranar tariya. Sai ga kiran waya fada sakiya, ina dagawa Hauwa'u ta ce da ni MC gobe za mu tafiya. Gari na Sokoto can ne za mu je, ana bikin kawa ta Aminiya. Anan take ne musu addu'a, fada na Hauwa ku dawo lafiya. Na je kofar gidan su fata fito, ta yi wanka kamar zinariya. Mina kallon kallo da masoyiya, sai murmushi haɗi da dariya. Ashe ban kwana Hauwa'u take mini, ta hauka mashin dina bayan kariya. Take na dauka mata alƙawari, na riki sanyi ki Hauwa'u tintini. Mun je tashar mota Zamira kuwa, kamar na su tafiyar aidani. Ta hau mota kamar ba za mu rabu ba, ashe ban kwana nake da masoya. Sallar isha zan ci abinci sai ga kiran waya, ina dagawa Hauwa'u ta ce da ni masoyina ina a cikin wuya. In kiɗi na finne suka tare mu, sun nemi fansa na har miliyan 1. In ba a kawo ba za su kashe ni, dan sun kashe wasu da sanyin safiya. Samun miliyan 1 na kasa zauna falle na tsaye, ina tunani sai na ji kiran waya. Ina dagawa ogan su ya ce da ni kwana 3 za su kai shi masoyiya. wajen gari
rasa wanda zai mini magani, ka zuciya ta ne mini raɗaɗi. Rashin ta ya saka mini damuwa, masoyiya da ba ta da madadi. A nan gurin yanzu zan dakata, za ku ji yadda na karɓo masoyiya.